banza. Za ka bani gado wanda bai da kyau, sannan kuma na kira ka a waya baka ɗaga ba. Ina maka magana sannan ka kashe wayar ka, na ce to dole ne in yi tattaki in zo shagon ka. Sai ka faɗa min wani irin kaya ka bani mara kyau. Ga na ƙawata na kusan shekara 4 na ta bai lalace ba, ni ko kana bani nawa duk ya biya lalace, ya biya kakkarye. Ya za ki zo mana shago ko sallama babu? Da ƙarfi haka kuma kin zo kin samu ina ka aiki na. Oho, kai ba ka kalli rashin mutuncin da ka mun ba da ka bani gadon da bai da kyau, kuma sannan yanzu na zo na maka magana kake ta. Ai saboda nan wuraren da yayi wurin sallama. Yanzu ki yi hakuri, ki yi hakuri. Ki ce ki yi hakuri. Ba zan yi ba, ba zan yi ba. Haba ba. Wallahi sai kai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hajjaju, me yake faruwa? Me yake faruwa? Ki saurare ni. Allah. Na ba shi kuɗi na ce mun gado mai kyau. Ya ƙi mun gado, ashe gadon da ya bani ma ba mai garanti ba ne. Ina zuwa gado a ce bai da kyau. Yanzu ki taimaka ki haƙuri ki sake shi. Ni na zo muku da maslaha. Dan Allah ki haƙuri ki sake shi. Dan Allah ne ce. Da ka zo da shi zai canza mu. Za a canza miki in Allah ya yarda. Za a canza miki. Malam me yake faruwa? Wannan ba Allah ta ban aiki yau ne wata 2 kenan da bana aiki. Ba na aiki ta zo ta ce mun kayan ina bangayewa. To ni yanzu ni zan hada ka da Alhaji Aminu Iyatawa Global Ventures. Ka gane? Saboda shi yana kawo kaya masu kyau, masu inganci, yana ba da sari kuma sannan yana ba da ɗaya. Ka gane? Kaga kai da ganinka kana yin kaya masu kyau don da gani ka iya aiki, amma me yasa baka zuwa guri mai ingantacce inda zaka je ka rinka su kaya masu kyau? Yawwa, don haka daga yanzu ka rinka zuwa gurin Alhaji Aminu Iyatawa Global Ventures. In Allah ya yarda kwastomomin ka za su karu. Dan ni ma abin da yasa kaga ina maka wannan maganar sana'a ta ne. Dan haka yanzu kiran waya, wannan na kiran waya, na ji daɗi. Amma na gode da ka bai shawara. Yanzu zan hanzarta ne sauri in guro din na waje dan Allah da Aminu ya ka gurban bai. Yana nan a bincike ka mutu aikin ka na baka kayan ta. Ki hakuri baiwa Allah, kin ji ko? San zuciya ne irin nan. Kuma ka faɗa min da wani lokaci zan zo in karɓi kayana. A'a ni kada ki damu, na riga na shiga wannan magana. Dan haka shi Alhaji Aminu Iyatawa Global Ventures baya goye marayu ne. Yanzu zan iya zuwa an kai mai wannan kukan an zo an miki kaya mara kyau domin ya taimake shi ma ya rinka zuwa wurin shi yana siyan kaya. Dan Allah ya yarda zai ba shi kaya akan rahusa mai sauki, kuma dama yana ba da sati kuma yana sai da ɗaya kayan shi akwai sauki, kuma sannan zai yi wani ƙarin bayani a kan shi yana sai da ɗaya kuma sannan yana ba da sari. Don haka daga yau kawai ka rinka zuwa can gurin shi. Ki haƙuri zuwa an jima dan kokari yanzu na je waje zuwa an jima za ki zo ki an shi kayan ki. Ka ci albarkacin shi. Insha Allah za ki an shi. Yanzu gadajen nan kana nufin nawa ne? Yanzu kana nufin kai wannan kayan? Wallahi na yi shi, wallahi wannan mutumin da ya zo ranar nan din da ya raba rigima tsakanin ni da ke ya ban shawara da na je waje dan Alhaji Aminu Iyatawa Global Ventures. Da na je shi ya ban wannan kayan aure ne su wannan kayan na haɗa miki wannan aikin. Wannan mutum ba abin da zan ce mai ana saka mai da alkai. Gaskiya ni kaina da zan gan shi ai da na mishi wannan godiya. Kuma na san tabbas idan mai gidana ya ga gadan nan tabbas sai ya zo har wurin ka ya ƙara. Hajiya ki hakuri ki ba kuɗi ki kawai. Ai ni Alhaji Aminu Iyatawa Global Ventures ya gama mun komai tunda mutumin ne ya ga ni da wannan ni ya gama mun komai ba kuɗi ki je ki kawo mota kawai a kwashe miki ta. Da zan fara kawo maka kwastomomi wanda za su kuma kin san me ya faru? Hamma da jaman fulad wanda ake aikin gada da shi, ake kwalbati, ake titi duka fa ina sayarwa. Yanzu haka ni ma ina kokari na gaya abokanai na saboda in ka zuwa waje dai kin san muna da injiniyoyi. To kaga ko idan kawata za ta yi aure zan kawo ta nan wuraren. To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Al-Amin wanda aka fi sani da Royal Comedian TV. Ina muku tallan wani shahararren ɗan kasuwa wanda yake Fanteka, wanda aka fi sani da Alhaji Aminu Iyatawa Global Ventures. Yana sai da plywood, yana ba da ɗaya sannan kuma yana ba da sari-sari. Assalamu alaikum. Tabbas ni ma na shaida, na ji daɗi saboda ni ma na je na ga kalar plywood ɗin da yake sauwa, su jaman plywood, MBF, duka everything duka farkatai, kuma wallahi na ji daɗi saboda ni ma na siya ne aiki da shi, wallahi an yaba da aikin nan, na samu kwastomomi fiye da tunanin mutane, wallahi kamfani na yanzu ci gaba ke ni kaina na.
ga mai bukatar ganin shi ya je kasuwar Fanteka Ilugu Road can kafin ka ƙara same tuwo ina nan shagon shi zaka ga Iyatawa Global Ventures